Central Bank of Nigeria. Eh, lalle haka ne. Shekara ka nawa? 1000. Eh, lalle kai ne. An shi isa kare. Wanda ne ba hoton ka bane, ka danga ta hoton ka. Kuma kar ka tsara yadda ai da kafin ka. 1 + 1 = 2 + 2 = 3 + 3 = 4.